Nikam, akwai file na wannan naja can kuma kamin ne kam akwai abin kudin da an ce za a bar na ciki to yanzu bari mu gani idan kudi ya zo ya zai faru ne ban sani ba dai bari mu gani alaba mu kudi idan na samu kudi idan na samu kudi alaba mu kudi alaba mu kudi idan na samu kudi fa kai idan na samu kudi zan baka san waje bashi duk wani jirgin da ba sunana a kai niko na hanna shi tashi idan na samu kudi zan kira Mark Tyson to zan sa a tono gawan Bob Marley a hada da na Michael Jackson idan na samu kudi su larabi an tashi zan gina asibiti in ya so Buhari sai a dinga kula shi idan na samu kudi baby karki ganki baka sai kin dawo fara madara nono da fura in kai ki France in canja ka banki mu sha lawada Mugoda chok, akwai jaraba, manjagara, mubasu kala, fresh ajebo like konzakara Nissan da, kina da shi, minister currency abanishi Ha ha ha, rest in peace, SKD ne, Nissan da Ina samu kudi, nango teza mbawa Kuku na gidana ye ming abinchi ye hata tada nama Ina samu kudi, Bill Gates zai dannu Shuse na gidana ye mille da bihare yanka fulawa Ina samu kudi zan zamo film marshal ko da buro uba zan zamo idi abin new marshal ina samu kudi balam balam zan siyo tungura tungura haradun Allah wallahi sai da fashi ina samu kudi kaza zan siyo inci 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 wallahi har da kashi ina samu kudi kudin banza sabuwar generator zan siya in siyar wa baban bola ha ina samu kudi if I get the money I go enter shop I tell all my fans to pick any to build on me ina samu kudi ni ban son rikici ina shigo anguwan ku ya kamata a ce ku bani wuri ha kuma ina samu wuri ni zan hau da gari a ajin mic speaker don na zo ni in ba ku kudi wait idan na samu kudi Find your top get back to me Idan na samu kudin lukuti bokatin lukudi kaptuli Banki adana kudi ni ku aljanu malaki atan kudi Wait, I'll be fresh aje bota Malan zan say what a mota Maybach motor M kota Kalo na da phone da biya na mota Talio kota kuma Talo chifa ba mata soma Chairman Alaba mukudi Alaba mukudi Idan na samu kudi Idan na samu kudi Alaba mu kudi Alaba mu kudi idan na samu kudi fa idan na samu kudi ko wallahi tallahi zan yi bala'i ali kadan gote kullun ga safe shine zai dafa mai shayi gayu na zan gina muku pompo na shayin wiwi a ta kowani layi buratai zan hada shi da gadin gida na maki yana basu bala'i idan na samu kudi ko abokai na wallahi zan yi kara'i haji kowani sati ni da family na especially daddy da mommy zan aure mata hudu a rana daya Khadija binta Aisha mami zan bar zama a Niger zan koma Malay Dubai UK da Inter Miami na samu kudi Gucci da Versace I will pull up in the Benz with my niggas in muka shigo I dole su tashi na samu kudi ankalin ku ya kwanta I'm a king in my zone basu rutu abani sarauta na samu kudi kumi uzuri company MTN zan da bulo zan ce su raba muku data idan na samu kudi ai nayi kudi boy city nayi kudi I'm okay say party don't na say wall back in zan ba na sal bashi one day ji wakan nan shi ma dole a bashi dan seren dau party we block in the benz and say glory shot the super thing how over to a kimi up and down go down low under me mata mota sune rayuwa me zan in ban mora ba wasi ne bashuta idan na samu kudi ko zan say glk Gina mansion a Dubai wa mama na a ciki ta fake kuma in sai mata mota na yayi wanda zai sa ta yi feeling okay sannan in sawa abokai na salary every week 10k ta no more shangari safa japa ka kyale ni je ofishin farauta in ce idan kun isa ku kama ni zan faro nan zan zama babban kwaro zan aure mata hudu a rana in ba gari soro zan dai
daina cin pampe tabbata gidan mu is okay zan daina wakan hip hop abuna in koma yin reggae idan na samu kudi ko zan aure kedi zan hada collabo da DJ AB kai har ma da fizi idan na samu kudi ko mama ta dole ki huta ba wani sauran aiki wallahi tallahi kin ga bajinta gani yar outer hip hop haka nake baza wuta a TikTok ina raba musu canji bulldozer idan na samu kudi yanzu bana so me yasa sai da ta bari na wahala dole nayi mata duka na makara kafin babies ɗin na wawuce ankara shi yasa tun primary na cire tsamani dan bana samu kudin tara yanzu tunda na girma ku je ku gaya musu masu kudi su yi hattara sai da ta bata mun lokaci daga ƙarshe ta ce mini na zo na ci kaman budurwanka ne ta ma pop daga ƙarshe ta ce manka ka zo ka ci in na samu kudi babu zama za mu tashi kafin nan su ga mu dole ne su ciyo bashi rashin kunya zalla na su ko bakar bilashi yana saka kayan nashi na waya fi nashi ban da sarauta kuma dole ne su tashi su riga ni bacci kuma na riga su tashi gani nan a ƙarshen kida gayin na zane babu sauran magana ai duka gawa ne idan na samu kudi ko bila zan kona shekau zan kawo adamawa ai a can